Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin taskar masoya, inda muke karanta muku littafin Ruki Pinky wallafar Zainab Zizan Fasaha. Sunana Zainab Mai Agogo. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Ammi ta sauki a jar zuciya sannan ta ce, Dota, kin san ba na son kina kaiwa dare a waje ko? Yau aikin dare gare na asibiti amma ban iya zuwa ba saboda ganin baki dawo ba. Amma na ji daɗi dai yanzu tun da kin dawo lafiya. Maza take na fila ki zo mu kwanta. Ta yar dariya har sai da dimples ɗinta suka loɓa sannan ta ce to Amita. Tare suka haura sama baki ɗaya, a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Washe gari bayan sun gama breakfast kimanin ƙarfe 11 na safe, ɗaki ta koma ta sanya kayan wankanta. Yar pink ɗin riga ce ta sa da kaɗan ta sako ƙirjinta, sai kuma wando wanda iyakarsa gwiwa bai ma dai karasa ba. Ta kama talin gashin ta ɗaure da pink ɗin ribbon. Ƙasa ta sako ta nufi sashen Abba tana faɗin staff maza ka fito ka fara aikinka. Don yau duk motocin gidan nan sai ka wanke musu gaba ɗaya. Ritsa idanunsa ya yi cike da takaici. Sannan ya buɗe su ya ɗora a fuskarta cike da tsantsar ɓacin rai ya ce madam shi ma wannan duk cikin aiki na yake kenan? Ta ce kwarai kuwa duk cikin aikinka yake. Ai kuɗi ka zo nema dole kuwa ka bauta min ka zame min tamkar bawa. Gabaki ɗaya ya ji kansa na juyawa bai san lokacin da ya miƙe zambar ya ce dakata madam dan yana aiki ƙarƙashin ki ba shi zai nuna cewa zan ƙare a bauta miki ba har ƙarshen rayuwata. Wallahi bari ki je in faɗa miki bacin mahaifiyata da ke tausana wallahi da tun na bar aiki ƙarƙashin macen da bata san darajar ɗan adam ba. Zan gwammace na zauna cikin talauci har ƙarshen rayuwata ko kuma lokacin da Allah zai yaye min. Kalli ni da kyau ki ga ni ba ragon namiji bane ballantana ki mai da ni bawa. Wallahi tallahi biyayyar iyaye ce kawai ke zaune da ni a gidan nan wacce bata yi halin mahaifanta ba kawai sha. Zabura ta yi ta miƙe tsaye ita ma cikin masifa take faɗin kai har ka isa ma ka zo gabana kana faɗa min maganganu san ranka to wallahi barka ji idan yanzu na so zan iya sawa security su yi min daga-daga da kai kuma su tattara min kai su watsar da kai kuma maganar da kai na cewa in ban da mamanka da ke maka nuni da haƙuri da ta na kabar gidan nan to ka bare mana ka ga a ranar idan ban sa an kawo min direbobi sama da 1000 ba wanda sai na zaɓa na darje a cikinsu kuma aikin da na sa ka yanzu dole ne ka yi min. Ta koma ta zauna a hankali kwance. Uwa ba ita ce ta gama masifa ba. Abba kuwa daure zuciyarsa yayi ya share ta dan idan ya biya mata ba za ta yi kyau ba. Dan akalla zai iya balla ta a yadda take din nan. Kuma ko babu komai yanzu zuciyarsa ta yi sanyi tunda ya maida mata da martani. Hannunsa ya ɗora kafaɗar tata. Ji yayi uwa ya taɓa auduga saboda tsabar taushi. Taɓe baki ya ɗanyi. Ya fara mammatsa mata kafar kamar abin arziki. Har wani limshe ido take. Can tafiya ta yi nisa. Ya danne labbansa tare da lankwashe mata yatsan kafa iya ƙarfinsa. Wutar gigitacciyar ƙara ta sake mai tatar da ihun kuka. Wanda hakan ne ya jawo hankalin sojojin da ke kewaye da gidan suna shawagi. Da gudu suka iso wajen kowannensu ya ja kunamar bindigarsa harbi kawai ya rage. Don a zatansu 'yan fashi ne suka shammace su suka yi wa gidan da mikiya. Don wannan ihun nata ya fi kama da na wacce ta fita a hayyacinta na wucin gadi. Gabanta suka yi muguwar turjiya suna faɗin madam me ke faruwa ne me kika gani haka suka ta jera mata tambayoyi cikin raɗaɗin zafi da ke shigar mata kwanya da ƙyar ta lalubo karmar babu komai ku koma bakin aikin ku suka ce oke madam suka juya suka bar gurin zuwa bakin aikin nasu. Abba kuwa tuni ya miƙe tsaye daga gefenta uwa ya tuntsire da dariya yake ji a fasace ta ɗago kai ta dube shi cikin mugun kallo ta ce yanzu staff ya tsuna me suka tsare maka da har kake neman raba ni da su. Sorry madam kuskure ne. Zaburo masa ta yi a masifance ta farta wallahi staff ƙarya kake yi da gangan kai min haka dan ka nakasta ne ka tawaye min kima to wallahi aniyar ka tafi ka na ci 1000 sai ceto kuma wallahi Allah ya fi ka na ma kuma fasa son ka yi min tausar je ka yi aikin da ka fara kawai. Taɓe baki yayi ya ce kin kyauta wa kanki madam. Wajen motoci yayi sai fara wankewa duk da ba su yi dauɗa ba. Tsabar mugunta ce kawai irin tata da ta sabar masa duk lokacin da ta soyi masa ita. Hango ta yi ta miƙe tana tako har ta isa bakin swimming pool ɗin. Ta yi sukuwa ta faɗa ciki tana wantsila a ciki. Kai da gani ka san ta ƙware a iya nutsu. A haka ya ci gaba da aikinsa. Jefi yana kallanta idan ta gaji sai ta fito ta dan zauna a bakin wajen idan ta huta sai ta ƙara komawa haka take da son wanka a ruwa uwa kwaduwa
shi kuma gashi ta ɗora masa wahalallen aiki, ya faɗa yana hararo ta. Kafar wandon jeans ɗinsa ya sake naɗewa, da yake rigar mai gajeren hannu ce, shi yasa bai damu da naɗe ta ba. A haka har ya samu ya wanke su duka hajaran majaran. Gashi kuma ya haɗa ukun gumi sai zufa yake yi, duk ya biya gaji, uwa ya kwanta a ƙasa yake ji. Bayan ya gama goge motocin ne ya samu gurin da ke kallon swimming pool ɗin ya ɗan kishingida ya yi filo da tafukansa. Sai dai tunda ta ɗago sau ɗaya ta nutse bai sake ganin ta ɗago ba, kusan mintuna 10 kenan. Ganin shirinta ya yi yawa ya sa shi miƙewa ya isa bakin swimming pool ɗin. Ya duka yana kara hannunsa a gefen bakinsa yana kiran madam. Jin ba amsa ba ya sa hankalinsa ya dugunzuma. Bai tsaya wata ba ya tsunduma cikin ruwan shi ma yana ta iyo yana lalube. Can ƙasar ruwan ya hango ta mimmike uwa mara rai. Isa ya yi gurin ya cicciɓo ta har suka fito da ƙyar, nan gefe ya shimfiɗe ta a hankali. Gani ya yi gaba ɗaya uwa ba ta motsi, sannan yana ganin idan ya ce zai tafi ya je ya kirawo ammi za ta iya rasa ranta. Hakan ya sa ya fara mata taimakon gaggawa ta hanyar danna mata ciki. Nan da nan ruwa ya fara bulbulowa ta hanci ta baki. Sai dai abin da ya ƙara tayar masa da hankali shine gashi fa ruwan ya gama fitowa amma ko motsi ba ta yi. Da sauri ya duka saman fuskar ta ya haɗa bakinsa da nata. Ya dinga hura mata iskar bakinsa mai ɗumi tana sauka har cikin cikinta. Labbansu ya ƙara haɗawa waje ɗaya da nata. Yadda komai kankantar abu ba zai wuce ta bakin nasu ba. Ya dage yana ƙara tura mata damammiyar iskar bakinsa. A hankali ya ji ta ɗan motsa kaɗan tare da buɗe idanuwanta a hankali. Tana jira ta ji ta a ƙasar ruwa sai kawai ta ji ta saɓanin haka. Nan da nan abin da ya faru da ita a cikin swimming pool ɗin ya faɗo mata. Tunowa da ta yi a lokacin da take wankan. Ruwa ne ya shaƙe ta, shi ne ya yi sanadiyar sumanta saboda shigar da ya yi mata da ƙarfi ta hanci, wanda hakan ne ya jawo har numfashinta ya ɗauke. Daidai nan tunaninta ya dawo. Jin a labbanta mai tsananin taushi da kamshi ya sa ta rumtse idanuwanta tare da matse abin na tsama a bakinta. Duk da ko bata san menene a bakin nata ba. Shi kuwa ba jin abin da ta yi ne ya sa shi yunkurin zare bakinsa a nata. Sai dai hakan bai yiwu ba. Sakamakon jin da ya yi ta rike labbansa gamgam cikin bakinta. Ta haɗa shi da nata tana matsa su a hankali. Har lokacin idanuwanta a rufe suke ta ki ƙara buɗe su. Ita halin ma da ake ciki yanzu ta ɗauka mafarki take yi. Lokaci ɗaya kuma ta koma tsotsar labbansa. Ba ƙaramin namijin ƙoƙari ya yi ba wajen fuske bakinsa a nata. Jin jikinsa ya soma rawa. Sai kunnenta ya koma yana faɗin, "Please madam ki tashi mana." Ya dage sai faman girgiza kafaɗanta yake yi. A hankali ta fara marmara idanuwanta har ta buɗe su tas a saman fuskarsa. Ganin staff ta yi ya kama ta yana riƙe da ita. Hakan ya sa ta zaro idanuwanta waje masu tsananin kyawu. Ta ture shi daga jikinta. Ta yi zumbur ta miƙe tana watsa masa harara. Ta tattaro yawun bakinta ta tofar a ƙasa tare da sa bayan hannunta ta goge bakinta tare da furta, "Allah ya isa staff da zaka wani daba min kazaman bakinka a cikin nawa, dan iska kawai da kai. Kila ma da ban tashi ba fyaɗe zaka yi min." Takaici ne yasa ya saurin dagowa ya dube ta yace, "Haba madam, ta yaya?" Katsa shi ta yi cikin tsawa tare da faɗin, "Ya isa staff, da Allah ka yi min shiru." Juyawa ta yi ɓangaren motocin ta ga ya gama wanke su duka. Ta yamutsa fuska tare da taɓe baki. Lokaci ɗaya kuma ta haushe shi na jikinta. Da sauri ta sa hannu ta toshe bakinta. Ta hau kakarin amai, alhali kai da jin kakarin aman ka san kakaro shi ta yi. Don salon wulakancin da take son yi masa yanzu, ganin babu wani aiki da ya yi saura wanda za ta sa ya yi mata a lokacin. Hakan ya sa ta yi wannan abin. Lokaci ɗaya kuma ta tsayar da kakarin, ta koma tana toshe hancinta da yatsunta. Ta ɗago idanuwanta, watsa masa wani banzan kallo ta yi tana cewa, "Yaushe rabanka da wanka staff, yanzu fi sabilillahi ka ji yadda ka goga min warin jikinka kuwa har na kusan yin amai? Don Allah ka daure ka dinga yin wanka lokaci zuwa lokaci. Kwata-kwata ba na son ƙazanta, ba na son zama da mai yinta." Ta ɗan doko saitin fuskarsa ta yi ƙasa-ƙasa da murya ta ce, "Don Allah ka kiyaye ka ji staff, sannan ina so ka je ka yi wanka yanzu nan ka kai na a wanke min kai. Kuma wallahi kar ma ka kuskura na shirya na fito kai kuma baka shirya ba. Ba na son African time, don baka kai matsayin da zan jira ka ba." Ta wuce ta shige cikin abinta tana faman girgiza jikinta domin dai ta ƙara bakanta masa. Da kallon takaici ya bi ta da tunanin yanzu fa ya gama wahalar ceton rayuwarta, ko tsanewa ma bai gama yi ba sai daga ruwa jikinsa ke yi. Shine za ta yi masa fitsara yanzu shine yake wari? Shishina jikinsa yayi, banda kamshin body spray ɗinsa bai ji komai ba. Lasar jikakkun labbansa yayi tare da yin kwafa gami da dukan iska ya furta, "Wallahi madam ina tausaya miki duk ranar da na samu dama a kanki ko?" Ita ko tana isa falo ta samu Amina waya, kwanciya ta yi akan cinyarta. Sunan da Jami ta ambata ne a wayar yasa ta miƙe cikin sauri cike da murna take faɗin, "Ammi, abbuna ne?"
Bata jira amsa ba ta amshi wayar daga hannun Ammi ta shige ɗaki da gudu tana tsallan murna tana faɗin hello abuna ina ta neman ka waya amma sai ya ki shiga gaskiya abbina na yi misin ɗinka. A ɗaya bangaren Abbi ne ke bata amsa da mamata karki damu wayar ne ya faɗi kwanaki 4 da suka wuce shi yasa kuka je ni shiru ga kuma hidindimu sun sha min kai amma kin ga dole na dawo wannan satin saboda kamfen ɗin da za mu gudanar amma ni ma na yi misin ɗinku sosai mamata amma albishirinki mamata. Dariya ta ce gora Abbina gobe sakon motar ki zai ishe ki wannan da kika ce kin gani a Ingila zaki kanta tukur ya kawo miki ita gobe insha Allah. Wata karar murna ta saki tana faɗin thanks you Abbana kamar kuwa ka san hutun semester na ya kusa karewa kawai sai na fasa da abuna makaranta. Sun kusan awa ɗaya tana zuba masa surutu da shagwaba sannan ta sake fitowa falo da gudu tana faɗa wa Ammi zuwan sabuwar motar ta gobe. Kwacewar Ammi ta yi tana faɗin ban san yaushe zaki yi hankali ba dota sai ki dinga yin wasu abubuwa kamar wata karamar yarinya me abin guje-gujen nan kuma. Turo baki ta yi tana daddara kafafu ƙasa tana faɗin Ammi haba dan Allah kina gasa leni fa wani lokacin uwa na yi kuka nake ji wallahi. Ammi ta ce kin jima baki yi kukan ba ke kin ga ba na son shashanci bace min da gani yanzu nan kar ke shirya da surutun ki kin ga dai gyaran files nake yi. Ta dan saki dariya ta haye samanta da gudu tana faɗin Ammi ta kenan ta kaina Allah ya bar min ki. Murmushi Ammi ta yi tare da furta dota na kenan kayan rigima da shirme ta ci gaba da harhaɗa takardunta kai tsaye ta shige ban ɗaki ta saki shawa a gurguje ta shirya ta zura pink ɗin doguwar riga tare da simple makeup ta gangaro ƙasa ta zagayo ta bayan Ammi ta sumbaci gefen fuskarta tana faɗin Amina na tafi wankin kai kin ji sai mun dawo Ammi ki sa ko koyi min farfesun kifi da na kayan ciki zan yi bako ne yau classmate ina ne zai zo don Allah okay karki da mai daughter Allah ya tsare hanya sai kin dawo yauwa Ammi ta nagode sannan ta juya ta fice daga falon. Daidai motar ta hange shi tsaye yana sanye ne da farar rigar shadda wanda samari ke ɗinkawa irin mai ɗan shaf ɗin nan a jiki ta tsaya masa daidai iya gwiwa sannan kuma ya saka wani dark blue ɗin wando shigar ba ƙaramin haska shi ta yi ba tun ba ma sumar kansa ba da ke shan gyara da mayuka ta ƙara baƙi sosai sai shaƙi take yi ga kwantaccen sajen fuskarsa abin da ya ba a cewa komai tana ƙarasowa karfi idanunsu suka sarƙe ɗaya daga ita har shi sai da zuciyoyinsa suka buga a hankali ya zare idanunsa nata madam barka da fitowa bai jira amsar ta ba ya bude mata sit din gaba ta bai baki ta yi ta jefe shi da kallon raini a hankali ta farta rike sannunka bana bukata tana gama fadar haka ta shige motar daga kafadarsa yayi tare da farta kin kyautawa ranki bayan ta shiga ta zauna ya rufe kofar sannan ya koma bangaren direba ida suka fice ga mamakinsa har suka isa bata tanka masa ba hakan kuwa ba karamin daɗi ya ji ba a haka har suka isa wurin wankin kan ta shiga ciki a na saman mota ya zauna yana kallon hada-hadar jama'a akalla ya ɗauki kusan awa 3 a waje har zuwa lokacin da aka gama mata ta fito suka nufi gida ko a hanya abba banza ya ba ajiyarta dan maganganun da take dankara masa masu zafi ne idan ya ce zai kula da ita to la shakka zuciyarsa za ta iza shi har ta kai shi ga diddillawa mara kunya mari wanda hakan bai san me zai jawo ba kuwa shi yasa ya share ta har suka isa gida ko da ya zagayo ya bude mata kofa sai da ta kalle shi ta dalla masa harara tare da tsartar da yawo gefe sannan ta wuce ta gefensa har sai da ta dan bangaje shi sannan ta shige ciki ya tsantsana hannu ya murza suka ba da sauti yayi dan murmushi tare da shafa somar kansa ya ce banzar yarinya na yi alƙawarin sai na gyara ki na saita ki a hanya masallacin gidan kawai ya nufa a falo ta samu momi tana gyara rungume ta tai ta baya tare da ɗora gefen fuskar ta bayanta Ammi gyara kike yi da kanki kuma maimakon ki kira ma'aikatan gidan su gyara miki amma sai ki dinga yin aiki da kanki Amina wallahi idan aiki ya sa ki tsufa ko abba na zan sa yayi miki amarya mu sha shagalin biki abin mu Ammi ta ce dauta kenan waye ce miki mace na sauran tsufa idan tana ayyuka da kanta to bar ki ji kin ga dai ne likita ce ko na riga da na san muhimmancin motsa jiki a wajen mace aka san haka kuwa ba karamin matsala yake haddasa wa mace ba a lafiyarta ta yaya za a yi mace ta yi rashe-rashe a gida ta ce komai sai an yi mata ta yaya mutum zai zauna ba wani dan exercise jini ba zai je inda ake bukata ba kin ga kuwa akwai matsala idan hakan na faruwa kuma kin ga idan kibar nan ta yi yawa ana samun matsala sosai da sosai to kin ga kuwa ni na san muhimmancin abin dole ne na bi ka'ida saboda ɗorewar lafiyata ina fata kin gane dota na ajiyar zuciya ta sauke tare da rintse ido zuwa can ta bude su tare da furta kwarai kuwa Amina na gane
ni ma insha Allahu zan fara gwadawa ko dan goge miro ne zan dinga yi a sati ai shi ma duk cikin motsa jiki ne ko ammi ta ce ke kuwa an yi so kuwa anan me na goge miro a sati ashe ma ba motsa jikin kike son ki ba ki dinga share ɗakin ki kullum da abin da ba a rasa ba. Ruki ta farfato da idanuwanta ta furta kai haba ammi wannan kuma aikin ai yayi yawa. Dariya ammi ta ce Allah sarki talaka Allah buɗa musu wani yana can ji yake yi duk yawan aiki ba zai damu ba in dai zai samu na rufawa kansa asiri ko iyalansa ko kuma iyayensa. Dota ki ji ni da kyau dama sau ɗaya take zuwar wa mutum a rayuwa kan ta dawo masa kuwa sai idansa ya yi ja kuma kin ga kenan ko da a kaddara ba za ki iya rayuwa a inda talaka ke yi ba kenan ko. Toshe kunnuwanta ta yi tare da nutse idanuwanta gam tana faɗin no ammi please ki daina faɗa min haka kar hakan ya kasance ba na son ji don Allah. Ammi ta ce no dota kar ki damu ina kwatanta miki rayuwa ne ko da kuwa a ce wata rana kin yi mana nisa ko mu kuma me miki nisa ina nufin ba ma tare domin akwai aure akwai mutuwa kuma akwai sabanin haka kin ga kuwa dole ki koyi rayuwa ko ma da su wane ne a lokacin amma dai shikenan a rufe maganar kawai dota. Yawwa ammi gwamma hakan a bar maganar Allah har kin sa jikina yayi sanyi da kika ambaci rabuwar nan. Mai sauraro anan zamu dakata da karantar muku wannan labari mai suna Ruki Pinky wanda Zizon Fasaha ta wallafa sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin yadda ci gaban wannan labari zai kasance.